Da a wannan rana ta 29 ga watan Janairu wa'adin fitar ƙasashe uku na ƙungiyar IAS da suka hada da Mali, Nijar, Burkina Faso wato ke cika da inda suke shirin fita daga ƙungiyar CEDEAO ko kuma ECOWAS. Daga Yamai din wakilin Musalisu Bukari ya aiko mana da wannan rahoto. Masu lura da al'amura na ganin cewa babban dalili na farko dai da ya sanya waɗannan ƙasashe uku na Mali, Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar yin kukan kura tare da ficewa daga ƙungiyar ta ECOWAS shine na neman kare muradun ƙasashensu daga wata manakisa da ake kitsawa da sunan dimokuraɗiyya, wadda wasu ƙasashe da ba na Afirka ba ke cin ribar wannan manakisa, inda suke fakewa da guzuma su harbi karsana da sunan kare hakkin ɗan adam ko kuma dimokuraɗiyya. Ta haka ne ganin yadda lamura ke ci gaba da rikicewa ta hanyar amfani da wasu 'yan kasar ya sanya sojojin da suka yi juyin mulki a waɗannan ƙasashe uku na IAS suka haɗa kai na farko domin su kare mulkinsu da kuma nemar wa ƙasashensu cikakken 'yanci na tsarawa da aikatawa ba tare da wani katsalandan daga wata ƙasa ta waje ba. Nuruddin Ibrahim malamin tarihi ne da ke bibiyar wannan lamari sau da kafa. Wannan ficewa da suka yi daga cikin CEDEAO zai ba wa'annan ƙasashen dama su ta yadda al'amuransu yadda suke so kuma yadda suka tsarawa ba cikin wani katsalandan na ƙasashe na duniya kamar yadda an kasan shi a can baya, musamman ita kungiya ta CEDEAO inda take aza sharuɗa ba bisa ga ai la'akari da yadda su al'ummomi na wa'annan ƙasashe suke so a ta yadda mulki a cikin ƙasashen su ba. Da dama daga cikin 'yan kasashen na IAS dai na ganin cewa idan har waɗannan kasashe suka samu kubuta daga katsalandan na waɗannan kasashe da ake ganin su ne suka dabaibaye kungiyar ta ECOWAS za su iya kai labari idan har su kuma suka tashi tsaye zuwa aiki tare da shimfiɗa adalci. Sumaila Ahmadu ɗan siyasa ne na da wannan ra'ayi. Na farko ya zamanto mun shirya da duk wani kalubale wanda zai tunkaro mu, sannan ya zamana a gaskiya fi sai layi mu fito daga zance ku da wani taron zanga-zanga da sauransu mu dukuwa aiki kuran. Duk da cewa irin nasarar da ake ganin waɗannan ƙasashe za su iya samu bayan sun bar wannan gungu na ECOWAS, ganin yadda a baya ƙasashen ke gudanar da harkokinsu na kasuwanci a ƙarƙashin inuwar ta ECOWAS, ake ganin alatila sai fa an yarjejeniya ta ƙasa da ƙasa a nan gaba, kamar yadda Yahaya Badamasi shugaban kungiyar Alternative Espace Citoyen Reshen da Magaram ya yi tsokaci a kai. In ka ɗau Nijar, Najeriya, in ka ɗau Burkina Faso da Cote d'Ivoire, in ka ɗauka Mali da Senegal, akwai ƙarfin kasuwanci, amma muddin an ba a yi sabon yarjejeniya tsakankanin ƙasashen nan ba zai samu naƙaso musamman ta fuskar tattalin arziki da abin da ya shahi zarga-zarga. Abin jira gani dai shine matakin da ita kanta kungiyar ta ECOWAS din za ta dauka bayan ficewar waɗannan kasashe, duk da cewa kasashen uku na ci gaba da kasancewa cikin wata gamayya da kasashe da dama na kungiyar ta ECOWAS, musamman ma kungiyar IMOWA ta kasashe masu amfani da kuɗin sefa.